put all of them in a choke. Ta je Adamawa za ta zo ta raba, abinda ta tara take so ta raba. Sai she wanna give it to me kamar tsaraba, tana so na amma bata kai 19 ba. So kawai take ta samu evidence, di ba haka nake ba ina da diligence. Dole in nuna mata intelligence, sai na yarda mu kullum mota na Mercedes Benz. Ta gani sai ta rude, Evidence day, na danna ya bude. evidence day. Wai in kai ta yawo, wai mu je mu dawo. I get sense, I no be so cool. We dey pop kaman koko. Global daban da loko. Masu ji suna bukatan koboko. Evidence day, evidence took, evidence.